mai damarar aiki ga sadi ya umar faruku mai abun ban mamaki ga sadi ya umar faruku minista matsayinki ga sadi ya umar faruku maman zamfara takenki ga sadi ya umar faruku tausayi a sifofinki ga sadi ya umar faruku buhari yana yinki ga sadi ya umar faruku yana yaba aikinki jajircewarki gasadi ya umar faruku karma da kwarewarki gasadi ya umar faruku aturai an sanki gasadi ya umar faruku adawo afrikarki gasadi ya umar faruku balle kuma a kasarki gasadi ya umar faruku kin zarce sa'o'inki gasadi ya umar faruku karramawa ga maki ba ana baki gasadi ya umar faruku an kasa na shaidarki gashaki mai damarar aiki sadiya umar faruku ministan harkokin mutallaban al'umma kasa Najeriya mai damarar aiki sadiya umar faruku ministan harkokin mutallaban al'umma a kasa Najeriya tone ma wurin da zan samu zan tsaya kwarai kwarai wanda yake bani ya min dade sarkin duniya kwarai kwarai in na tuno baiwar da kai mun sai nayi godiya kwarai kwarai harshe na Allah ka sai da shi fannin gaskiya kwarai kwarai salati rabbi da na ga shugaban ko alimami ga anbiya zai sauka koko Abuja zai zaka kwarai kwarai duk daya ne a ce da jaruma turumin shadaka kwarai kwarai abun fahari tushe ta nan ake faro habbaka kwarai kwarai ku ce mini sa'adiya umar faruku gwara ku amsa mini gaba daya Sadiya Umar Faruku an san ki da kokari kwarai kwarai kwarewa ce ta sa Buhari ya baki ministry kwarai kwarai a tallafa al'umma a ba su ceto ba jinkiri kwarai kwarai batun jin kan jama'a kina da jajircewa magana ta gaskiya Sadiya Umar Faruku akwai fifi kwandufi kwarai kwarai anan dai mun dace saboda laya taken rufi kwarai kwarai nayi nazari na kafi yabo ake ba mai korafi kwarai kwarai Sadiya Umar Faruku tafiya ta kita tafiya kwarai kwarai saura su biyo baya ilahu ya yarjewa he zai yi tankiya Sadiya Umar Faruku tabtota yaya tafi ma zai tare kwarai kwarai lallai baba Buhari ka yi duba ba kuskure kwarai kwarai gogewa a hada da ilimi ai an gargare kwarai kwarai cikin sanadin aiki kikan karada har ke tare kwarai kwarai a ce da akwai mata kamar ki da wanga kasa za ta yi tutiya mai damarar aiki Sadiya Umar Faruku Ministar aikin jin kai a kasa ta Najeriya mai kare ka aikin Sadiya Umar Faruku mai ministar aikin jin kai a kasa ta Najeriya mai damarar aikin nan da na furta yanzu ba zan dada mai kare ka aikin ki san lalaci ba vocal ce ke san ba kya yin rada Sadiya Umar Faruku cikin turawa yan ke
tare sauraro suke in kin fada bai warnan da Allah ye miki amsa ce gun mai tambaya sai mataga inna tuno rikicin da akai baya ne ba mai kare ka aiki wasu da dama sun rasa muhallin kwana haka ne Allah zai rafa wannan fannin daman ai naki ne ganin kamun lode naki na samu yakinin zaki iya ajura hawa wataran za a ishe kudiri manya sun fadi ba mai kare ka aiki talauci illa ne ma'aikatar ki akwai babban tanade talafi da sana'o'i na dogaro domin a rage raddade minista sa'adiyya Umar Faruk Allah shi zai taya ba mai kare ka aiki kin samu kuma man isa nan ji ana ce miki ba mai kare ka aiki cikar asali a fadi na ji garin ku kina hular arziki yau an far'ar da kike alamu sun nuna baki da bagin ciki a nurin kan fuska shi yaka bayyana alkhairin zuciya ba mai kare ka aiki sana kullum in yi in kare lafiya ba matsala ba mai kare ka aiki kamo da uwar kirkiya maman zamfara lallai sai hamdala sau ya kiɗi da salo cancanta ta kasance babbar sila kabiru atuwaka na fiwa mai kyakkyawar aniya damarar aiki Sadiya Umar Faruk minister harkokin tallafin al'umma a ƙasar Najeriya damarar aiki